أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وعيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أكثر من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna yi ma'alla godiya sarki da ya sare haduwanmu a yau, tare da cewa mun shigo a cikin ƙurarren lokaci ƙwarai. Muna cikin lokaci wanda yake ƙurarre, muna cikin jinkirin lokaci sosai, amma ya za a yi mun taba abinda Allah ya sare mu taba insha Allah ta'ala. Sa'an nan abinda nake da shi na sako jiya, wannan sauran mambas duka kowa ya cikin dandali kenan insha Allah. To Allah ya iya mana. Mutanen Netherlands suna gaishe ku kuma sun appreciate abinda kuka yi, su yi muku godiya kwarai, su yi muku addu'a. Allah ya sa mu kowa albarka cikin abinda ya bayar. Masu niyya duka Allah ya sare mu kowa, waɗanda ba su samu sun yi ba Allah ya sare musu. Bukatunmu na alheri duniya da lahira Allah ya biya mana. Wannan shi ne abinda za mu iya kaddamarwa a cikin rayuwarmu kamin mu haɗu da Allah gobe kiyama. To Allah ya ji tausayinmu. Alhamdulillah, har wa yau muna cikin talilin wa'innan ayoyi na suratu Maryam alayhi salam. Cikin yardan Allah madaukakin sarki mun karanto wa'innan ayoyi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma lanajzi allazina ittaqaw wa nazaru adh-dhalimina fiha jasiya. Wa'innan ayoyi mun kare su insha Allah ta'ala. Ayoyin da ke gabanmu a yau shi ne fadin Allah madaukakin sarki, bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, shi ne aya na 73 kenan. Fadin Allah da yake, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina kafaru lillazina amanu ayyul fariqaini khairun makaman wa ahsanu nadiya. Ubangiji ya ce, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu qasasan wariya. Sannan Allah ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai musu tahaddi ka ce da su, kul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-adhab wa imma as-sa'a fasyalamuna man huwa sharrun makanan wa adafu junda wa yazidullahu allazina ihtadaw huda وَالْبَاكِيَاتُ الصَّالِحَاتِ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًا. Wa'innan ayoyi da ke gabanmu Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikinta, yana hakaito mana labari da halaye irin na munafukai, irin na mushrikai a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani na cewa, idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu idan ana karanta musu ayoyinmu wanda yake bayyanannu fili wadihan, maganganunta hankali yana karba, dalilanta da suke karfafawa karbabbe ne abu aklan wa shar'an, sai ka hure su su duba matsayin da suke da shi da irin sifan da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke ciki, sai su auna zaman su duniya da abinda suka samu na wadata. Qala allazina kafaru lillazina amanu, kahurai sai su fada zuwa ga dan yan uwansu wa'anda su suka kauce musu cikin addini shirka, suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su ce da su, ku duba tsakanin mu da ku, ayyul fariqain khairun makana, mu da ku wa adda masayi tsakanin mu da ku, ku duba yanda kuke ku duba mu, wa ahsanu nadiyan, waye wanda ke da kyakkyawan mazauni tsakanin mu da ku, wanda ke da matattaran jama'a, wanda in an shigo masu hankali manya nagari tsakanin mu da ku, su wane ne ake sauraron maganarsu? Allah ya ce, wa kam ahlakna qablahum min qarni, gaya musu ya kai annabi Muhammad, so da yawa muka halakar da jama'a al'ummu da yawa
هم أحسن أساسا ورية وإن سوسن فيكو أبا بنجين دادي نراي وان دونيا سأن نسو فيكو كاوا وان أبين كالو إما أجكيني كوكما أبا قنشي كو أورين زما سنه بنجي يتي وعن نبي محمد صلى الله عليه وسلم كل من كان في الدلالة kace da su wanda duka yake cikin bata sakanina da ku ku zo mu yi mubara'a in yan so mu yi addu'a fal yamdud lahu arrahmanu madda wanda ni da ku wane ne bata ce mu yi addu'a wanda yake cikin bata Allah kara mai bata wanda yake shiryayye kuma Allah ya shiryar da shi ku zo mu yi mubara'a za mu yi talilin su insha Allah ta'ala hatta idza ra'u ma yu'aduna ubangiji yana ga yawa annabi Muhammad kai hakuri ka kyale su har zuwa lokacin da za su ga abin da ake musu alkawali daga Allah madaukakin sarki imma al'azabu wa imma sa'a imma za su ga azaba a nan duniya imma al'azaba wa imma sa'a ko kuma tashin kiyama ta girshe su a girshe in an kai wannan lokaci fa sayalamuna man huwa sharrun makana a lokacin za su gani tsakanin su da mu'minai waye yake kan masayi mafi muni wa'ada afu junda wane ne mafi raunin mataimaka a tsakanin su da mu'minai in kiyama ta yi ko azaban Allah in ta zakke musu a nan duniya wa yazidullahu allazina ihtadaw huda Allah madaukakin sarki yana kara ma wa'anda suka yi imani ubangiji yana kara musu shari'a wa yazidullahu allazina ihtadaw huda wal bakiyatu salihat kalimomi wa'anda mutum zai rika fada na tasbihi ga Allah madaukakin sarki wanda za a sajjala su a cikin aikin sa ranar tashin kiyama khairun inda rabbika sawaban shine mafi alherin tarin lada abinda zai dawwama maka wa khairun maradda shine mafi alherin abinda zaka koma da shi a gun Allah ko za a koma maka da shi ranar tashin kiyama wannan shine hulasa abinda muke kokarin karantawa a yau inda lokaci zai ba mu dama sai dai ka al'adar mu abinda Allah ya yassare muku yin ta karanta to a ciki kuma za mu komo gobe da ikon Allah madaukakin sarki wayannan ayoyi sun fara kamar haka wa idza tutula alaihim ayatuna idan ana karanta musu ayoyin mu na alqur'ani qala allazina kafaru wa'anda suka kafurce wa Allah madaukakin sarki sai su fada suna masu izgili da ba'a zuwa ga ƴan uwansu mu'minai wa'anda suka kauce musu cikin addinin kafurci suka ba da gaskiya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna aunawa da halin da suke ciki na rayuwar duniya ayyul fariqaini khairum makaman wa ahsanu madiya sakanin mu da ku wane ne ke da masayi sa'annan kuma wake da kyakkyawan mazauni a rayuwar duniya wannan ma'auni nasu hankali tunda a nan duniya Allah ya fifita su da wadata ya ba su daraja ya ba su masayi hatta wurin zama ma na gidajensu a ganin su nasu ya fi nan mu'minai su suka tattara abin alfahari to ko lahira ma haka Allah zai yi domin Allah ya fi son su da wayannan shi yasa Allah ya fifita su ya ba su ya bar mu'minai cikin ragogi da rashin karfi a duniya wannan shine irin mikiyas nasu na hankali kamin mu shiga cikin tafsirin wannan aya ayoyin alqur'ani sun ba mu ishara wurare daban-daban guda shida a cikin alqur'ani mai girma da Allah yake kawo mana siban munafukai da kafurai da mushrikai lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah a wani lokacin masayin su daban shi su yi tuhuman alqur'ani ma da kanshi su ce dabo ne wani lokaci su tuhumi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani lokaci su yi izgili su yi ba'a amma dukkan inda ta zo a cikin alqur'ani ta ambaci idza tutula alaihim ayatuna ta ambaci bayyinati sai a wuri guda dai tak kamar yadda za mu bayani idan muka zo a cikin tafsir a wani wuri alqur'ani yana gaya mana in sun ji ayoyin alqur'ani lokacin da ake karantawa saboda tutula filini mudarihi ana karanta shi yanzu lokacin da ake karantar da shi yayin da ya sauka suke saurare sai su tumi alqur'ani Allah yana cewa
قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين wannan sihiri ne dabo dabo ne bayyananne ga dukkan hankali in yaji maganar da ke fita bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bakin su can shi su tuhumi alqur'ani su ce sihiri ne wannan hali na dai kenan yayin da ake karanta qur'ani hali na biyu wa idza tutla alaihim ayatina bayyinatin Allah ya ce in an karanta musu ayoyin mu bayyanannu fili suka ga ba su da wani hujjar da za su tunkudi abinda suka ji ma kana hujjatuhum illa an kanu itu bi abaina in kuntum sadikin in dai maganar da kake fadi gaskiya ne in an mutu an tashi to don Allah kakannin mu sun mutu ya dade ta da wayansu magani iya abinda za su iya su tunkude su nemi karyata sakon da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kenan a wani aya alqur'ani yana cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يستون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير إذن أنا كرنت آيوين الله أهلش النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن سوك جباس دوان متري دزاس تري دكاك لفسكنسو كان جيم وندامو دباتي رأي kusan da zai yi su kama annabi sallallahu alaihi wasallam su narka shi su batar da shi a duniya a doron kasa da shi yafi musu sauki da abin da suke ji na ayoyin alqur'ani Allah yana gaya wa annabi Muhammad kar ka damu da irin wannan halayya nasu gaya musu akwai abin da ke gaba na sharri mai sanani da zai same su fiye da wanda suke saulare a yau din nan shine wutan jahannama Allah ya yi tanadi shi ga kaburai wanda makoman shi ya zama jahannama makoma ya yi muni a wata aya Allah madaukaki sarki yana cewa wai za tu tula alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna lika'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw badilu idan ana karanta musu ayoyin alqur'ani wa'anda ba sa yadda da akwai haduwa lahira balle su tashi to abinda ke fita bakin su su ce Muhammadu mun san maganar da kake fadi gaskiya ne amma dokokinka da ke cikin wannan Qur'ani ya mana yawa kawo wata sabon Qur'ani ko dai wanda dai ka cancanta wani abin da zai sauki wanda zai dace da zamani da irin rayuwarmu abin da ke faruwa al'umma yanzu kenan in mutum ya samu kanshi cikin wayansu situation ko ya samu kanshi sagakkane wayansu turawa yayin da za su tuhumi musulunci da bisa kan wani abin da yake shari'a ne sananne ne yadda dai abu ne amurin malumin min addini bi darura to neman kawo gyara sai ya sassauka yana sassauka yana sauka bisa kan ababa da yawa na musulunci ya ce ai yanzu nan ba su fahimci ba ne ai abin ba haka yake ba ai ga yadda yake wannan abin da kafiran jiya suka nemi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan Allah madaukaki sarki yana gaya wa annabi Muhammad gaya musu ma ya kunu li an ubaddilahu min tilka'i nafsi ayoyin nan da kuke ji ai ni ban iya sake shi daga gare ni don ni ma ba ni ke karantawa ba an karantar da ni ne in gaya muku wanda ya kawo sakon haka ya kawo shi to da kuke cewa ni mai gaskiya ne ai gaskiyan ne in gaya muku yadda aka faɗi ko ba haka ba amma an kawo yadda aka kawo shi na sake ina gaskiyan ku ba ina amanan da kuke nema wurin ba na iya sakewa in attabi'u illa ma yuha ilayya abinda aka yi mini wahayi shi ni ma nake bi muhammadu rasulullah kuma da duk masayina da kuka gani da zabin da Allah ya mini da risalan da ya bani inni ahafu in asaitu rabbi azab yawmin azim in na saba ma Allah cikin wannan sako to ai ni ma ina tsoro wannan azaban da nake gaya muku akwai ai azaban ina tsoratar da ku ne don kuna sabon Allah in na sake magana shi ma na yi ne ni ma na saba sai sa ni ma ina tsoro wannan azaba dole ku karbe shi kamar yanda yake to shine aya na karshe wanda a cikin ta kada ba bayyana ce wa idza tusla alaihim ayatuna qalu kad samina law nashahu la kunna misla hadha in hadha illa asatirul awwalin wannan aya suratul anfal kenan shi sa duk mutumin da yake kokarin haddar alqur'ani zaka zo kana karanta wa idza tusla alaihim ayatuna wa idza tusla alaihim ayatuna ka sani mawadi guda shida da ke cikin alkurani duka akwai ayatuna bayyinati a wuri guda ɗaya ne tak babu bayyinatin tare da shi shine suratul anfal kur
na suratul anfal wurin kawai ne bazaka kara mishi rabuwa bazaka kara mishi bayyinacin ba in an karanta musu ayoyin mu Allah yace ka dukat sabina sai su ce abin da kake fadin ga ai mun ji launa shabu da kullu misl hada da mun ga dama mun ba mun ya fadi irin qur'aninka da mun ga dama mun ba mun iya mu fadi wannan zai baka wani direction da iya abinda kokarin Qurayshawa suka yi na kafurai na canje sakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kowace wasila na farko ka gani suna da'awan cewa su ba su yin su fadi wani sai su abinda ya fadi ba wani bane abin bai da kima na biyu sun ce maganganun da ya da an duba a yi kokari an sake da ya kalbi maganar su ko ya ce nemi ya sake shi dai sauran duka an yayi mai kuma to sakon menene amfani shi sakon kuma bai da kima haka dukkan ayoyin da yake ciki na neman su sorata shi wanda ka gani cikin ido su hankalin shi tashi kamar su kama shi su murke shi Allah madaukakin sarki shi ba su da wani magana sai dai wannan sa'annan daga cikin maganar su shine su tuhumi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa bai sirri ne don ya kawo abin da baka iya ba menene sirri ne mutum ya zo wanda yayi wani abu a al'adance wanda normal person bai iya yi ya shigo muku nan ga dabiri misali ya dauki wani zali fari ko jago kelle ya ruba ba biri an jima yayi wani su kalmomi da ya fitar kawai shi kaga ya zama sanda kwance dukkan kuna ko wanda zai rufa ba biri zani ya zama sanda amma mai siri zai yi mai siri zai iya saboda shi idan aka kawo mu'jiza she su kamantan mu'jizar da sihiri saboda mu'jizar mutum alama ne da ke gwada gaskiyar abin da ya zo da shi na kawo maka sako wurin mutumin da baka yi ka tambaye shi baka gani shi amma na ce shi ya faɗa to menene alaman gaskiyar abin da shi ya faɗi misali zan buga domin ku sanda hankalinku zuwa abin da nake faɗi mutum ne kana da ma'aifi sai ya rasu da ya rasu kuma kai ne tare da shi akwai wasu ababa da ya gaya maka na hasiri na shi ya baka umarni ka zanta bayan mutuwan shi baka zantar ba sai wanda bai san babanka ba bai san ka ba kana kuma shi misali mai shi da kaman Burundi sai ya taso ya zo ya nemi gidanku ya zo ya same ka ya ce jiya na yi mafarki da wani mutum lokaci kaza sunan shi kaza unguwansu kaza yana da ƴaƴa su goma ne babban su ga sunan shi na ƙarshen kaza amma dan shi wani ke tare da shi har lokacin da ya mutu ya ce mai kaza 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 abu kaza kaza ya yi kaza kaza bai yi ba don Allah kai ne akwai abin da ya saurara kuma kai musu domin ba wani wasilar da za a tudu babanka kuma hannunka ya mutu kai ka bisa shi cikin rami ka lura da wannan maganar ba wani wasilar da za ka gamu da shi kuma ka gaya mishi to saboda shi duk lokacin da wani sako ya zo daga Allah madaukakin sarki ga hannun ba annabi annabin nan abinda zai iya ne ya proof abin gagagarau wanda ordinary people ba su shi saboda shi Isa alaihi salatu wasalam sai ya zo da mu'jiza mun lura ko wanda mutum ya mutu ya yi tare shi makafon da aka haifi makafo ba wanda ya makance da ido ba an haife shi makafon ma Isa na ya bude mai ido gurgun da aka haife shi ya zo duniya bai da kafa Isa ya taba shi sai ya samu kafa wanda zamanin su doktoci ne gwanaye duk wani abin da ka sani na gwanintan magani a zamanin Isa ana yi to amma ana ta da matacci ba a tayar ba wanda aka haife shi da makanta suna ya bude idon shi ba sa iyawa wanda aka haife shi bai da kafa sun yi su sa mai kafa ya tashi sai da sa mai da karfi ko langa langa amma dai ba kafan shi ya zo mai jini da kashi da nama wannan ba zai yi ba to amma Isa ya zo yana iya yin wannan domin ya gwada sakon da ya zo da shi gaskiya ne saboda shi Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wasalam mu'jizozi daban-daban har guda 14 mun saba karatun shi a ciki guda 9 zuwa ga Fir'auna abinda ya saura na biyarin kuma shi da bani Isra'ila ne isa warka da ake na Musa cisa ayatin bayyinatin Allah ya ce ila bani Isra'ila fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qurmala wad dafadiya wad damma ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu adha gafilin wa arsalna qauman ladina kanu yastadabuna daga cikin mu'jizozin shine sanda ya jefa ya zama maciji da masu sirri suka zo sun jefa nasu ya zama maciji ko amma da nashi ya zama maciji ya hadiye nasu su nasu fa
To yanzu nasu da nashi wane ne siri wane ne mujiza? Nashi ne mujiza, nasu sihiri ne. Amma shi ma yi tsoro fa, da masu sihiri suka zo suka jefa. Alkuma an tumbukun, falon ma alkau, falon Musa ma ji sun bihi sihir. Inna Allah sayyibtiluhu, inna Allah la yusliu amalan mufsidin. Alkurani na cewa fa haujisa fi nafsihi hifatan Musa. Da aka jefo sanduna da igiyoyi ya ga gasu sun zama macizai. Shi abin da ya sani mujiza kawai ke yin haka, kuma su arna ne, ya za a yi kuma nasu kuma ya yi irin nashi kuma nasu ba mujiza ba ne. Saboda haka shi ya tsorace, ba ya ji tsoron maciji su yi mishi wani abu, ya ji tsoron karin wannan ya zama sababin karya tashi. Allah madauki sarki ce kullum la ta'af innaka antal a'la. Kaka ji tsoro, kai adda nasara. Wa alki ma fi yaminka talkaf ma sanahu, inna ma sanahu kaidu sahirin. Wala yusrihu sahiru haisu ata. To saboda shi abinda arna suka yi kokari su karyata mu'jizar alqur'ani na annabi Muhammad su yi dawan sihiri ne, shine abinda za su confuse mutane easy. Tunda ya kawo abinda kuka kasa, in dai kun ce ba gaskiya bane ku kawo mana shi, ai sihiri yake, mu ba yin sihiri ba. Kana da magana? Baka da magana bisa kan wannan. A kai lau da shawo da kullum misal haza, kai ka kare shi ba mutashi bane, waka yake. Da mun ga dama mun ma mun yawaye, shine Allah ya yi tahaddi fatu bi ashari suwarin mislihi, suka kasa fatu bi suratin min mislihi, suka kasa. Bal alqur'ani ya yi tahaddi kalma guda daya inda zaka kawo shi ya dace da inda yake cikin ayar kare gagarare ne a cikin alqur'ani mai girma. Kamar yadda muka fara sauran suran nan muka fada, Allah ya ce kullu inistamatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alqur'an la yatuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'di zahira. Ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, da aljannu da mutane za su tattaru a kan su zo da wani abu mai kama da alqur'ani, su taimaki juna a cikin sani na ilimi, yan farko da karshe ba za su iya ba. Kuma an iya, har yanzu an kasa, har gobe an kasa. Duk wanda suka yi kokari su sa iskali cikin qur'ani, ba lokacin da suka zo face Allah madaukakin sarki ya karya su, ya karya lagonsu. Sudan kwanakin baya an ji an rubuta sabon alqur'ani, aka ciccire ayoyin jihadi a ciki, aka caccanza yawayensu kalmomi, inda aka aibata bani Isra'ila ya zama yabo gare su, aka je aka raba shi, suka karbi suka raba makarantu. Ai da kaga bango dai ka san qur'ani, an zo an baku sadaka, menene naka? Karba kawai ne. Yaro kankani shekaran shi kaman hudu yana karatu cikin qur'ani, da ya kai wurin ya ce malam nan gaba ka bane. Malam ya kaiwa da mishi bulala, baka da lafiya kana karatu a cikin alqur'ani? Ce malam nan gangaba, nan gangaba, haka nan bane. Malam ya karbi ya duba ya ga lalle ba haka nan bane. Da malam ya muraja a cikin alqur'ani sai ya ga saki ya barkatai. Saboda Allah ya inna lanu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya riga ya kiyaye abin shi. Yanzu sun kasa kawo irin shi, to wanda ke hannun mu suke kokarin su lalata shi, wanda su yi kokarin bata shi harfan bada harfin ko ayatan bada aya, ya gagara sun yi iya kokarin su. Sun taba taro daga Britain a wayansu shekarun baya, manyan fada na duniya, na cewa matukan alqur'ani na hannun musulmi. To abinda zai sake su, akwai matsala. Sai wani ya tashi ya ce wannan qur'ani ya shi kama ya yi yaɗa, ya yi gulgi da shi. To shi ne wani mai wayo daga cikinsu ya tashi ya ce baka da hankali, idan ka yaga takardun da ke hannun kanga dubbai sun haddace yana cikin zuciyarsu. Sai sa matsalan da ke akwai, yaya za mu yi mu canja tunaninsu da qur'ani, tunaninsu game da salkin da ke cikin alqur'ani, shi ne abinda za mu sake. Amma don ka kama wanka ya ga me aka yi, ku yi hankali. Yana daga cikin a kirkiro abubuwa da yawa na intanet, yau littattafai da yawa suna cikin intanet. Sai sa masu print littafi sun bari, domin ko sun print ba su, za ka sai ka shifu mai da tsada. Duniya yana tafiya yau da gobe, yau da gobe, tsofaffi sun zo sun kare. Turawan ba sun biya ko miliyon nawa ne su ce Qur'an, littattafan da ke wurinka antique ne suna so su karba. Ya so ya saura sauran da mashin ka ne. To magana ya sa mai ku. Ran da suka share kuma shi ke nan. Malam, ran da suka share. Wallahi shi ke nan. Sai abinda hali ya kuma. Ana cewa karshen duniya za a ɗauke Qur'anin nan, ka san ka tama da wani sababi ne, da irin wannan hanyar ne, da irin wannan hanyar ne.
mahaddata za su zo su kare. Yau mahaddata Al-Qur'ani fa ba su yi hadda ba sai saboda challenge yo. Ba su haddace Qur'ani ba sai domin challenge. Ya ma ba ma bai kai yaro shi ba sai don kishin wani ya kai. Shikenan a zuwa mai walima ya zo mahaddace Al-Qur'ani ana neman wani sallar tarawih ya zo ya bayar. Lalle mu sake wannan tunani. Haddin Qur'ani abu ne mai girma, babban abu ne, ya kamata mu sa shi gaban mu, kuma kowa ya yi kokari ya masa a yi shi a inda yake, a ƴaƴansa, a ƴan uwansa, kai ko ƴaƴan wasu in ya ga suna yi ya kamata ya sa himma ya ga an yi an tsaya sahin daka. To amma wallahi kada mu yi su da wannan, domin ba zai haifu mu ba. Yana daga cikin fitinan zamanin gaba. Da an ga mutum ya iya karatu mai kyau, aka ba shi limanci yana yi, ya zama malami fa. Saboda ya koyi tajwidi, ya koyi kalkala, ya san wannan zai iya daga muryar shi dan masina ya koma ya zama Balarabin dole. Wai muna son wanda zai karatu ya yi karatu mai daɗi mana, ko ba haka ba? Muna son liman ya iya wannan. Shikenan an sa shi yana ba da sallah, in an zo shi yana malam wani, malam wani. Gobe shi ya zo a tambaye shi fatawa kuma shi ta yi fa. Jibi sha zuwa ce wallahi tun da azumi ya kai da malam ai mana tafsiri mana sai da kote buri yaje yau la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya san bai sani ba. Ramadan ya kai kawai ya nemi audio wani malami yana buga wannan yana copyright yana zuwa yayi iya kokarin shi da Allah zai kawo wani abu ya kiyaye a zoran nan. A zo a ce malam inda muka yi jiyan nan da mun bar wannan mun koma sura kaza da yau ba karatu fa. Saboda abinda zai zo ya fadi bai nazari hurin ba da yau ba karatu fa. Abinga yana da hasari, wallahi yana da hasari. Idan kuna ji na ku ji tsoron Allah, ku san kaman amana ne, amana ne bisa kan al'umma. Wallahi summa tallahi, ni ina mamaki ni ban ga littafin da ke da salki da ya kai Qur'ani ba, ban ga littafin da al'ummar shi suka rena kamar Qur'ani ba, ni ban taɓa gani ba. Malam in ka ji wayansu suna tafsiri ba ka shock. Ji an fule mini wajen tarawih wani bawan Allah kana wani kalali da ya kwamsa wani wuri kaga bata yi cikin karatu maimakon su gyara mai shi suka ce mai subhanallahi sai shi ma ya gama subhanallahi da bata ya sake karantawa sai shi ma ya ce subhanallahi ba wallahi na zo na tambaya ana concert ne. Inde ba concert ake yi ba yaya aka san ai wannan mistake aka sa kamar kai? Ya ka ce mai yanzu abin mutane ke yi kenan. Yanzu wanda ya sai limanci duka yana kafa mai, yana kafa kamar ne kan shi domin duniya su ji shi yana sallar tarawih. Ilahi wallahi akwai ban tausayi wallahi jama'a dole ku da kuke saurare ku yi hankali. Kai ka san wanda ya rayu ya kashe rayuwar shi cikin ilimi, kai ka sani. Ka san wanda bai da aiki sai karatu cikin rayuwar shi, kai ka sani. Kakka bari wanda kuka gamu tasha saboda an zo bariki ya zama malami shi zai drop kwakwalwanka. An kai mutum ya je koyi karatu ya gudu ko ya je koyi guntun larabci an jima shi kenan. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan shine tabi'an da arna suka nemi su yi karo da Al-Qur'ani a zamanin da muke cikin ga su produce malaman ƙarya. Mun san university da aka je aka ce kai nan ganga exam sun kuna da wuya kwarai. Ya bar mutum zai zo daga mai koyo kuma yana mai difficult. Saboda shi yasa ku sassauke abin nan. Malai zo na fara doctoral degree wani abu daban. Mun san kasashen da su ma suka bubbude za su kai wallahi azhar dai malam kamin ka fasa azhar dai wallahi ka wahala
sai sa shi kowa bubu da shi kofar gidan shi kawai yana ana rubuta certificate ne domin be da mamaki cikin hankalinka mutum ya karbi doctor degree bisa kan ilimin hadisi amma zaka zo ka tadda shi a rayuwar shi kakkab bai taba karanta bulugul maram daga farko har karshe ba abin da kake degree sai ku fara magana sai ka tambi kanka wannan degree kuma daga ina wallahi sai ka tambi kanka sai sa digirgirin ga shahadun ga da irin wanga karatu ake yawo da shahadun ga kuma yanzu da shi yake buga mana kirji mutuwa bi zafi ma sai je dogo cewa ne ya bani ijaza ba akwai wani malamin da naga ya doko ijaza ya fi 40 yana dagawa kan Facebook na karanta tawhidi hannu wani kaza na karanta tilawa hannu wani cewa ne ya yi ya bani ijaza iri kaza a Facebook ijaza in kuna so aka tashi nan duk zan print wani raba muku na a shikenan ba alayi mun boye aka tashi ni ban print wani baka ba ashe in baka ba kai ma an ji maka je kawo kai ban ka zama na gaba na ni man baka ijaza ka sai saurari lallari an farko har karshe amma wannan shine masalan ba shine masalan ba masalan ne addini zaka koya Allah kake mawa wani abu gaban ka babba mai hasari shine lahira wanda rayuwarka kuma gurin zai koma kuma definitely ka tafi domin baka shakka inda kana da hankali baka shakka don wayanda suka zo kamin ka sun yi me hato me ke gwada kasara da suka tafi nan me suka je suka yi iske wala buka amfani su da shi wallahi da abinda suka aikata da shi suka je suka yi iske shi zaka ji a jiya tambaye ka wuri isa me kake expect idan ka mai da duniyanka shine neman shura nawa za baka ne domin ka samu 10,000 viewers no Allah dai ji tausayi ne wallahi turawa sun doki mataki bisa kan surusa alqur'ani kuma suna maimaita abinda annan jiya suka yi ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam su yi kokarin rubuce-rubuce a ciki Allah madaukakin sarki bai ba su nasara ba yanzu su canja mana tunaninmu zuwa ga alqur'ani sarki alqur'ani ya rage yau gidajen mutum nawa zaka je ka iske qur'ani shi zai karatu ma kan mobile shi ke duba ko ba ka nan ba nan tambaye shi hadisi ba mobile shi zai bude duba ko ba ka nan ba wanda mobile ya bace karatun mala ya bace da aka sata littafin malam gazali yace ba ya sata ilimi shi barawo yace ilimi yana nan ga ne ba ilimi cikin takada yau karatun duka yana cikin mobile ne fa bamce bai da hiri ba yana taimako wani ba'asi ka samu daga wurare cikin sauki amma ba karatu wuri wallahi ba karatu wuri al-ilmu fi sudur al-ilmu la budda an tulqa ilimi dole ka koya dole ka koya kuma gaban wanda ya koyo idan ba haka nan ba barnan da zaka yi yana da yawa wanda daga ya zama direban wani malami yanzu ya zama malami mai tafsiri saboda shi direban shehu wani ko shi direban malam wani ilahi wani kunya kake da shi ne baka yi ka ce ban iyawa kunyan ka ya kai baka ka ce ban yawa wallahi samu karya ka gaya musu sa su cikin bize wannan karya ya fi maka sauki da ka zama kai ma Allah karya gaskiya nake gaya muku yau kaman ba za mu yi karatu ba ko yau kaman ba za mu yi karatu ba ko kuma mun fado cikin topicin da yana da muhimmanci kwarai mu tattauna wannan mas'ala mu mai da hankalinmu cikin abin da muke yi da ransa muku da Allah abokina an tag ni na video wani mutum yana karatu ni na san shi na san bi sani ba kuma na rasi da Allah ya san bi sani ba amma yana tafsiri to yaya wai saka ba dole mutane su rikice ba dole al'umma su bace ba ba to da rasa inda za ka kama ba domin su suna zama kariya kuma hadda Allah rahma ana karanta ayi yaya shi da pastor nan da ke wazi da bible kana da wani video wani pastor da ke wazi wani baby pastor ko
haka wani bebe pastor ne ki bebe ne yana kasuwa ya rika bible yana kara nace wannan yayi iya kokarin shi abinda yake iyawa yayi Allah ba ya gan be da baki shi yasa amma duk da shi ya zo ya alqur'ani Allah ya gyara mana wai za ta tula alaihim ayatuna idan ana karanta musu ayoyin mu kalman tilawa bi ma'anar kira'a ina alfaz da yawa a cikin alqur'ani mai girma mun maimaita shi a wurare da yawa a suratul bakara ma in ba ku manta ba lokacin da muka kai wattabahu ma tatlu shayatinu ala mulki suleiman wa ma kafara suleiman walakinna shayatina kafaru mun yi maganganu da yawa bisa kan wannan lugha amma wannan tahun guda biyu da take haɗe da shi wurare guda shida ne alqur'ani kamar yadda na faɗa yana baka isharar cewa fili mudari'i ne kuma ana yi ne lokacin da ake yin lokacin suke ba da irin wannan martani amma kowane lokaci da irin martanin da suka bayar a wayannan wurare daban-daban guda shida kamar yadda na gaya muku kuma duka na gaya muku yana da bayyana cin banda ayan suratul anfal anan inji imamu shankiti yana cewa wa hadha sifun akhar min gururil mushrikin wannan sifa wani bangare ne daga cikin irin rudu na mushrikai da suka yi da duniya wa ina tatuhum addalatu ala sa'adati bi ahwali tibil aish wanda su suna ganin samun jin dadin rayuwar duniya da suke ciki na wadata yanzu ya nuna matsayinsu a wurin Allah shi yasa Allah ya ba su jin dadi mu'minai talakawa ne ba su da kima ba su da wata daraja ba su da matsayi wurin Allah ne shi yasa Allah ya drop su da yace fa kadal mushrikuna yatashaffafuna alal mu'minina wa yarawna anfusahum as'ada minhum mushrikai sun kasance suna ganin matsayin darajarsu suna ganin su ne mafi dadin kai a gun mu'minai a gun Allah fiye da mu'minai a nan shehu shankiti da ya nakalo wannan magana sai yana cewa ma'anar wannan aya wa iza tutula alaihim ayatuna anna kuffara quraishin kanu iza yutula alaihim rasulullahi sallallahu iza yutulu alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ayati hadha alquran idan annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna karanta musu ayoyin wannan alqur'ani fi ali kaunihi bayyinatin tare da cewa alqur'ani bayyananne abu ne fili wadihan wannan wurin malam bayyinat ina daukan fassara maganar da ake fadi yaren larabci ne suna ji ba yaren da ba su ji bane balle ya musu lafs sai sa fili ne to understand yana daukan bayyinat ainihin maganar bayan suna ji yaren magana ne da hankali yake karwa akwai misalai ya wanda in kana da hankali in ka ji wannan magana kai ma ka san gaskiya ne sa'an nan daga cikin shi kuma akwai gagarau na mutum bai iya kawo irin shi shine mujida yace murattalatil alfaz ayoyin an jera lafazi su bayan lafazi wahadihatil ma'ani ma'anoni shi kuma bayyanannu bayyinatil maqasid manufan da ke ciki kuma fili yake imma muhkamatun jahat wadihatan aw mutashabihatun kattabi'aha albayyinatu bil muhkamat ko dai ayoyin su zo muhkamai abinda ake so a gaya maka fili ko ya zo mutashabihi wanda ke kama da wani sannan wata aya ta zo ta fassara shi aw tabyin rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qawlan wa fi'la ko kuma ayan in an karanta in ya shige maka duhu fadin manzon Allah sai ya maka bayani shi sannan ko kuma aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ya maka bayani wannan aw zahiratul ijaz ko kuma akwai mu'jiza ciki fili tuhaddiya biha falam yaqdir ala mu'aradatiha wanda ai musu tahaddi da shi kuma sun kasa kawo irin shi aw hujajan wa barahin ko kuma bayyinati da zama hujjoji da kuma dalilai wanda zai gamsar da wanda yake saurarin magana
sai dai wanda ya taure kai. A cikin abin da ya rubuta ga duka malam bayyinatin ya shiga a ciki, illa wuri guda nake so in kafa nukuta a kai. Yayin da ya ce, tabiyini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qawlan wa fi'la, aikin annabi Muhammad ko abin da ya fada ya zama shi ne bayanin ayan Al-Qur'ani idan ya zama yana daukan ma'anoni daban-daban da yawa. Shi yasa duk mutumin da hadisin annabi Muhammad ya kai gare shi fili ya zama shi yana da wata aya kuma ga ta karara, amma ga wata hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da take bayanin wannan aya, karman hadisin nan ya zama bayanin ayan dole ne, domin shi ya kaso kamma Al-Qur'ani ya yi maka bayani. Wa anzalna ilayka zikira litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, mun saukan maka da Al-Qur'ani ka gani bayyana ci ko, litubayyana kuma ayoyin nan bayyanannu don kai manzo Allah ka bayyana shi. Sai sa kowace aya Al-Qur'ani idan an samu tafsirin da ya inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la mahalla lil ijtihadi fi, babu dama wani ya zo ya kawo nashi irin kokari, sai dai Allahumma abu da ya zai baka wannan dama. Na farko, rashin ingancin hadisin wurinka. Hadisi ya inganta daban, ya inganta wurinka daban, kun gane magana? Saboda a wurin malamai ma wasu hadisai su inganta, wurin wasu ba su yi ba, ba su inganta ba. Sai sa idan hadisin wurinka bai inganta ba, ya zama da dalalatul alfaz da ke cikin Al-Qur'ani na lafzin larabci yana dokan wani tafsiri daban, ma'ana daban, sabanin abin da wa'ansu suka fassara shi da wannan hadisi, to za ka iya dokan wannan ra'ayi da sharadi, ka kawo maganar da suka fada, ka kawo hadisin da ya fassara shi, ka kuma nuna rashin karbanka ga hadisin saboda rashin inganci shi. Wannan zai mai da kai malamin hadisi dole, don baka isa ka ce hadisi kaza bai inganta ba ko ya inganta, shi ka san hanyar da ake inganta shi da hanyar da ake reject shi. In ba ka da wannan abin ganga tools da za ka iya hada hadisai ka ce ya inganta ko bai inganta ba, to ba kayanka ba ne, ba wai in ya saba ba son zuciyarka. Sai ka ce ai wannan tunda hadisi ne ga Qur'ani karara, ya za mu bar Qur'ani mu yi aiki da hadisi, irin mai tambayar sakaran jiya, ka gane ko? Wai annabi ya ce mu bi Qur'ani, in ba Qur'ani mu bi hadisi, shi ne ce daga ina? Sai ce ya samu call. Na ce dole ka samu call, dole ka samu call, za ka samu. Ai ba su a gane su, su a gane su. Na farko ku ji da kyau wannan hadisi, a wurin malamai a ka'idan hadisiya ba sahihi bane. Manzo Allah ya aiki wani sahabi ya ce in ka je da me za ka musu hukunci, ce da littafin Allah. Ya ce idan baka samu ba, ya ce da hadisin annabi Muhammad. Ya ce idan baka samu ba, ya ce na yi kokari da irin ijtihadi na. Sai manzo Allah ya ce na gode ma Allah da ya sa manzon da na aiki ya dace da abin da manzon Allah yake so. Mun lura da kyau, wannan malamai sun gina ka'ida bisa kai, cewa duk matsala idan ta sauko da wani abu za a yi hukunci da Al-Qur'ani, in ba a samu ba fa sai a yi da hadisin annabi Muhammad, idan ba a samu ba fa sai ka yi ijtihadi. Masha Allah, waye kai ya yi ijtihadi tukuna? Kowa? Ya ka ce a'a? Ya ka ce a'a? Waye ce banda kai? Ai akwai wani matsala, kowa mujtahidi ne a ciki fa, wani matsala na nan, kowa mujtahidi ne a ciki, wani matsala na nan kuwa mujtahidan ma sai sun koma zuwa ga mujtahidi. Kana gani Ibn Taymiyyah matsala ta yi zafi, sai ce a kulu makala Ahmad, duk maganganun da ya yi nan da littattafan da ya rubuta da saba ma magabata da ya yi a kan wasu matsaloli a bisa iya fahimtar shi, yana saba ma ayyukan mazaji ma duka. Da dai dogon maganar abin ganga Ibn Hazm ya kafa hujja da shi, ya rahu da Malik da Shafi'i da Malik da Ahmad,
amma fa sala tayi zafi ce ce a wannan wurin da yayi abinda Ahmad ibn Hanbal ya fada ni ma wurin zafi kaji ko ashe kowa ya san limitin ko baka gane ba amma yanzu wannan sala ta fado ko ya kamata kai ijtihadi wurin of course ya kamata kai ijtihadi wurin kudin da ke cikin aljifun shi gaga ne kudin da ke cikin aljifun shi gida ana matukan bukata ga wata sadaka kuma yanzu ya eh me shi kuma inda yake ga yayi inda ba shi gida sun lulus kuma da hana shi halin din ga yaka wata yi shi haɗi ko ga gane ba to a wannan wurin idan mutum ya fahimci wannan kisa na kawo muku yace zan yi da Qur'ani sannan da hadisi sannan ijtihadi min nahiyatil hadisiya wannan hadisi bai inganta ba ku ji da kyau wannan hadisi na wannan sahabi bai inganta ba fa amma an kabi doka hadisi bai inganta ba ku ji da kyau na san shi zama sabon magana cikin kunni wani domin malamai sun gina addini bisa kai shekaru haka nan ne kuwa amma duk da rashin ingancin shi malamai sun kai ku gane magana ku gane difference kana ji da kyau duk da rashin ingancin labari malamai sun karbi wannan doka suna aiki da shi amma abinda nake so in faɗi nan kada ka zaci cewa in an kawo hukunci ya kamata yana cikin Qur'ani kararrabawar karadisi no duk abinda ke cikin Qur'ani karara hadisi zai fassara shi misali Allah ya ce kai sallah a cikin wani abu Al-Qur'ani sai sa mutum ya zo ya musulunta ka ce mishi ya yi mai ya yi sallah shi kenan ya tambaye ka sallah guda nawa zai yi ka ce mai ya yi azfar lasar magharibar isha azfar raka nawa ya ce hudu ya ce ni dai Qur'ani na ji an ce a yi sallah ban ga yadda aka ce hudu ba ko ba haka ba ba ga yadda aka ce azfar hudu ba ko sai sa shi ya je ya yi ta sallah ko ina idan ya je yana karanta fa ayyana ma tuwan lufa samma wajibin layi in kun tashi yin sallah duk inda kuka duba Allah na wurin ke yana duban ko ina yana sallah yau ya duba gabas gobe ya duba yamma yana sallah yana sallah ina tambayar ku yana sallah ah me yasa bai sallah Allah ya ce ko ina akwai Allah ko ba kuma Allah yake so ka duba ko ba Allah yake so ka duba ba ai ba kawo kake bauta ba amma me shi yana sallah me shi baya sallah don me an gode inda ake so ka duba mun lura da kyau isa duk inda akwai hadisin manzo Allah bisa kan fassara wani aya fassaran annabi shine mukaddam akan fahimtar da kai kai wannan zai gaya mana maganar da muka fadi last time akan zancen ganin Allah tsakanin bambancin ahli sunna wal jama'a da mutazilawa wa man la falafahu cewa manzo Allah ya fassara lil ladzina ahsanu husna wa ziyada annabi ya fassara ziyada shine wani abu ganin Allah ranar tashin kiyama su ko suka zo suka ce in ba aka ce ziyada bi ma na kari yau shi kari zai zama shine gani zan baka abin da yafi kyau zan kara maka ya zai zan kara maka ya zama zan yi mai zan gani kun lura da magana to amma wannan hadisi a wurin mu ya inganta ba ruwan mu da kwashin ku manzo Allah ya fika jilla rushi saboda alhusna shine aljanna to bayan an riga an baka aljanna bai kuma zan kara maka Bisa kara maka mutum yana layira ga aljanna ya riga ya samu bai kuma za ka kara mishi abinda mutum yake shauki ne iya duniya ya rayu gaba daya ya samu sakon Allah ta hannun annabawa ya bi Allah ya zo ya ga hisabi ya yi mai duk ya ji yanzu sauran Allah nan da ya aiko wannan sako ya bashi wannan alheri ka lura ko idan aka yassare maka ka samu ka ganshi ka samu kari ko baka samu ba to amma wurin su habarul ahadi ne habarul ahadi la yutajju bihi fil aqida a wannan wurin idan me shi bai kafa hujja da habarul ahadi cikin aqida kai da shi baku da case inda za ku yi case ne ku komo ku yi munakasha kan habarul ahadi yutajju bihi cikin aqida tukuna in kai ya kai shi wurin sannan zaka kawo kanka kafa mishi hujja amma abinda mutum wurin shi ba dalili bane ba ya kafa mishi hujja kai ko kana ji da kyau kai da kristiyan za ku yi gaddama ka zo kana jami shi aya no proof mai qur'ani maganar Allah ne har ya yadda maganar Allah ne tukuna lokacin kace mai Allah ya ce eh lokacin zai yi lokacin nan zai yadda
Shesa kaje kana munakasha da wani wanda usulun ku daban-daban ne. Abinda yake hujja da shi daban, abinda kake hujja da shi daban, ba ku taba samun lafiya. Ba ku taba samun lafiya. Shesa ku bar mu bar za mu bar ganin Allah ne tuku. Mu zo mu yi hujja me yasa labarin mutum da ya ba hujja bane. A wurin ku me yasa? Ku kawo mana dalilai kuma suna da shi da yawa. Hadisin istizan da aka zo gai da Sayyidina Umar Abu Musa al-Ash'ari ya kwankwasa daya biyu na uku. Sayyidina Umar kuma ya ji amma bai shirya yanda wani zai shigo wurin shi ba. Kun lura ko? Isa yana shirin ya gane shiri shi sannan ya amsa. Abu Musa al-Ash'ari da ya kwankwasa su uku sai ya juya. Sayyidina Umar da ya kare ya amsa ya ji ba motsi sai ya bude kofa ya gan shi can yana tafiya. Sai ya kuwan kire shi. Ya kuma kabi sallah kuma sallama Allah cikin shi ne. Ya ce manzo Allah ya ce neman izini gidan mutum su uku ne. In ka nemi daya biyu uku bai amsa ba ka juya. Sai dan Umar ya ce daga ina annabi ya gaya maka wannan? Shi amirin mu'minin haka Rasulullahi ya ce wallahi sai dai ka kawo mini wanda ya maka shaida in ba haka ba yau bayan ka ya gaya maka. Annabi zai maka riya ina tare da shi ban taba je wannan maganar ba. Jama'a wannan ba zai ba ku mamaki ba. Sayyidina Umar na fada akan an gaya mishi hadisin istizan ya ce in Abu Musa al-Ash'ari bai kawo mai mutum na biyu ba kai yau bayan shi ya gaya mishi sai ya sha kulala ya yi mannabi karya sai ya kwashi kan shi sai masallaci ya ce don Allah ku fahime ni wane ne a cikin Qur'anin da manzon Allah ya ce neman izini kwana sau uku ne suna zaune wanda ya ce ina nan wannan ma ya ce ina nan ya ce to mazafa gidan amirin mu'minin in ba haka ba yau bayan na shi ya sha wulala domin ya ce sai na kawo wanda ya shaida cewa annabi ya faɗi wannan magana domin shi bai taba ji ba kuma yana mamaki yana tare da annabi iya shekaru yaushe kai gama kan musulunta har kake kawo irin wannan labarin da ni ban taba ji ba ce ba ma mu manyan ba yaro karamin gabaran nan yana kana ne yace yace je ka gaya mishi da yake sai Sayyidina Umar ya ce ban karyata ka don ina so in ce kai makaryaci ba ina so in tabbatar da gaskiya annabi ya faɗi kun yi magana uridu an atasabbat so nake in tabbatar bisa kan wannan su suke cewa ashe mutum guda ya kawo maka labari ya kamata kai ne eh ai wata kare ne eh ka nemi tabbas wuri wani abogi suna da dalili ko ba su da shi eh suna da dalili ko ba su da shi suna da dalili ga labari an gaya wa Sayyidina Umar ba ba maganar lahira ba maganar neman izini shiga amma sai da nemi tabbas to ya kai zaka kawo min labarin gaibu amma mutum guda ya kawo ya faɗi kuma in kabi lokaci ya kare ko sauran minti nawa sauran gaban 6 minutes insha Allah ta'ala za mu yi karatun wai za tu tura alaihim ayatina bayyinati amma tawjihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan dai na gaya muku basically information a cikin yanda karatun yake da abinda su suke tunani da yanda suke dokan dalili a wurin su sai sa kar ka zo ka ce musu to gashi an ce in annabi yayi bayani ya kamata ka doki ko kuma ga bayanin annabi karar me yasa ba su doki ba ai kai zaka auna ne fa ma dalili na farko me yake understand sakon hadisin tukuna ina hadisi ya fitowa da wasu ka fadi yaya yake karban wannan hukunci wannan ne masalan ma tukuna domin shi ku wanda suke yi kullun kara gani yau ana FM radio gobe ana kan zuri'a yanzu dan najin kaman kuma shi kullun mai dan sauki ko ko ne tafsiri ne ban sani ba kullun ana bugawa istikama nan su fadi nan wannan yaje wai kuwa nan wannan yaje hai wannan gidan radio abinda ke bani mamaki wani lokaci dariya ma abin yake bani masu ba su raddin ma ba su san mazabin ba su ma da suke defend mazabin ma da yawan su su san mazabin ba tukun dariya da ni dariya abin yake bani saboda mutane ne da na biyu su tun kamar shekara 17 zuwa yau ko 18 ina bin diddigin matsalolin su ina so in san menene dalilan su ina suke daga ina suke da zan zo na ji sun bullo bam garin mu na ce magana ya zo wallahi na ce wani ma ce magana ya zo domin mutanen Ghana ka yi hankali da su bisa kan addini sai ka ji ta ba daɗi kowa na son ya samu wani abu sabo karanci ya zo ya fito da shi ta wannan abu a san shi duk abin da ya damu mutane yanzu kenan duk abin da ya damu mutane kenan
ya nemo wani abu sabo ya fito da shi ta wannan guri ya yi suna duk abin da ya dami mutane kenan. In ba ka wani ne masala mutum ka zo ka zauna kana ta kuwa. Annabi bai sha kaza ba, annabi bai sha kaza saboda shi ya kamata ce mai sharutu. Da yana sharutu da ya ce mai sharutu. Misali haka zo ana ce maka Amir ibn Umar ya ce, Abdullah ibn Abbas ya ce, Ibn al-Qayyim ya ce, Bunbazi ya ce, Usaymin ya ce, Fawzan ya ce, ba ruwanku da su. Of course ba ruwanka da su. Don su karatu suka yi. Ko ba karatu suka yi ba. Wanda ya karatu ai kwarwar shi da malamai. Wanda ya karatu kwarwar shi da malamai. Allah zai sauke mana. Kwarwar da ka ta haka, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi haka kadarihi wa miqdaril azim. Wanda abu ya ja hankalina zuwa wani wuri amma da iko Allah gobe zuwa jibi ranar juma'a mu a ji karatu bi iznillahi ta'ala za mu yi tashi ranar juma'a in Allah ya kai mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga tambaya ta kuma ka na ji wani matakai ya mutum zai doke kafirtar da mutum diddigin da za ka bi hassan nan ka ce ma mutum kafiri shi yana yin bai tukuna a yi musulunci fili yake manzo Allah ya ce man salla salatana wastaqbala qiblatana wa aqala zabiyatana fa zalikul muslim allazi lahu zimmatullahi wa rasuli wanda ke irin sallar yana duba alqiblan mu mun ba shi abinci yana ci manzo Allah ya ce shine musulmi. Ai shi musulmi so kake ka musuluntar da mutane ba ka kafirtar da su ba mana. Ana neman ka sawo su ciki ne ba ana neman ka fitar su ciki ba ne. Sai sa musulunci bai da diddigin kafirtar mutum sai dai in yayi abin da ake ce mai kafirci a addini a lokacin za a zamna da shi ka ji da kyau. Idan yayi abin da yin abin addini kafirci ne. Misali yanzu ya fadi ya yi sujada ma mutum ko dusi ko wani abu. Bai ma kowa sujada shewa in mutum ya yi sujada ma wani abu da gangan da itikadin sujada don girmama abin kaba'ira ne idan ya yi da cewa abin ubangiji ne kafirci ne shi sa yanzu ta ina za ka yi auna ka ba shi kaba'ira ko ka ba shi kafirci itikadi na cikin zuciyar shi da mai za ka auna da tambayar shi ka gane da tambayar shi. Sai ka tambaye shi don abin da ke cikin zuciyar shi baka tambaye shi ba kai ka sani don me kai ma baka za su jada ya ce wannan ai shi halice mu a wannan wurin ba ba sunan shi kafiri ba sunan shi jahili abin da za ka mai farko ka sanar da shi idan ya yi israri bisa kan abin da yake lokacin sunan kafirci ke tabbata gare shi shi yasa wani aiki yin shi kafirci ne amma wanda ya yi ba kafiri ba. Hajjin bai tambayoyin kai suna da nauyi kuma ba ka zuwa karatu da sauri suna da nauyi wayansu aiki yin su kafirci ne amma wanda ya yi ba kafiri ba ne sai an yi mishi ikrar an bar ya san abu kaza yin shi addini kafirci ne da dalili iri kaza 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 in ya kiyaye yi to ta wannan wuri malamai za su iya kafirta shi kuma ba kai ba fa malamai na ce malamai kuma sai an kai shi gaban alkali ya tara mishi masana an yi munakasha da shi an ga wuji hatu nazara irin nashi an ba shi rudud an mai da karba an karbo an ba da martani an kare ya zama da malamai uku fudu da suka zamna da shi ga irin fahimtar da suka fahimtar da shi ya kiya bisa kan abin da yake ta wannan wurin alkali zai iya zantar mishi da hukuncin kafirci. Alkali zai faɗi mana wa zai faɗi abinda ya sa muka yi mu faɗi izai saboda sakonnin manzo Allah na zuwa kunnin mu bai shiga zuciyar mu manzo Allah yana cewa man kala li ayyihi ya kafiru fa kad ba'a biha adu ma fa wanda ya ce mu dan washi kafiri take gudan su kafiri ne inji annabi imma mai shi kafirin ne da gaske ko kuma ba kafiri bane kai kalma kafiri da ka kafirta shi to yanzu mu kaddara ma kafirin da shi baka kafurta shi ba don Allah baka sira ba akwai inda aka ce baka kafurta kafiri ba ka zama kafiri wannan shi masu akidan yamayaman nan kawai
fata su ya yi ba mai irin wannan Allah ya ji tausayi mu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.